Ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku hada da ƙararrawar sanarwa domin za a sanar da ku da za mu ɗora zaɓen shi. Kai Adamu yaushe da ka sanya asin da asin na biyar? Daga nan zuwa sati daya. Ka tabbata? Insha Allah. Ko kai me yasa idan ka ɗauko yin serious film sai ka bar shi? A bar magana ne. Wallahi ba zan bar magana ba sai na faɗa. Ka ji wawa ma. Haka ka zo ka fara yin burin rai. Dakata tukuna. Muna cikin jin daɗin kallon film ɗin nan amma sai da ka bar shi. Kar ka fara min hayaniya. Sannan kuma ka zo ka fara yin farin wata shi ma sai da ka bar shi. Bar magana ne. Ka zo ka kwadaita mana tallar Baska series gashi babu shi babu labarin. A bar magana ne. Daga ƙarshe sai ka zo ka fara asin da asin. Shi kan mun ga season 1 amma ga mu cikin season 2 muna gargada. Ita mita akan abin da bai kai ya kawo ba. Wai me yasa idan zango ya fara yin film sai ya bar shi? Ina ruwan. Da rana mana ba mu muke kalla ba. Muna ciki. Sarki labarin Alaqa fa ya kare dubaru ɗaya ne ake yi mana. To sai me? To sai a fito fili a gaya mana. Dai baka da mutunci. Kai uban waye ce ka daina film ɗin da kake yi? Ubanka ne mana. Ko aljani ne? Uban waye ce ka daina film ɗin da kake yi? Ubanka ne mana. Aujourd'hui aussi, c'est le monde part en couille. You dey use your function to play.